sani a zuciyar kiki adana da ni da ke a gamma a ko'ina. A wani lokaci zan yi tsokaci raina da so inai maka tabbaci na yarda na aje ka a zuciya ni da kai a gamma a ko'ina. Lokaci na ki zan faɗi zuciyata ta bar mini zulmi da ni da ke ki san rabbi yayi haɗi da shi na Allah ba a yi masa tsegumi zuci da zahiri ke ce nai naɗi kin mini gata ki sharan gumi koge ki san haka ba yakin daɗi da ni da ke mun hau jirgi guda. Sina so zan sakar maka riƙe ka adana sirrin da ke a rai yaushe na bayyana tare gamar haka zan bi ka ko'ina na amsa dukira maso na jingina inda ka je na ce can da dangana ganin ka ke sakan shauƙi a ko'ina bugu na zuciya kai ne take faɗa. Soyayyar suke ji na yi ƙasa da kai sa'arin kike ji in yabo ki kai kin yi min agaji zan tuka na so kin faɗe su na ji ƙara kwara kwasa yar gidan asali kar da na kusa so ki min fatali san ki na rike rubansa zan tattali jini da zuciya rai ya zama hada. Liki soyayya kai na rika kuma na samu lallai ki samu in mun raso alƙarya dole gani kuma a bar mu sai an bar mu kai na gani kuma tauraro karɓi furana yau damu kin yau damu dole gurin kirge sai an sa ɗaya ɗaya min ya gaba fannin so wasu na baya baya rai na ciki